الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama da zarafi na kasancewa a wannan bigire ba don komai ba sai don mu tunatar da junanmu dangane da abin da ka iya zamo mana ainihin damuwa ranar gobe kiyama. Kasancewar wannan shiri mai taken mu gudu tare mu tsira tare. Yau ma insha Allah muna tafi da ɗaya daga cikin ababe da ka iya jawo wa mai aikata irin wannan abin fushin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda hakan ka iya jawo wa mutum fadawa cikin azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka kiyashe mu. Wannan abu da za mu tattauna a kan shi shine ainihin ɓoye shaida da mutum ya sani. Ka san wani abu kuma an buƙaci ka zo ka yi shaida a kai sai ka ɓoye saboda ainihin ƙila wani dalili ne ya sa ka yi wannan. In har aka buƙaci ka zo ka yi shaida, to ƙa'ida shine mutum ya zo ya yi wannan shaidar. In ko ya ƙi har ya kai ga wannan rashin yin shaidar tashi ya kai ga aka cutar da mai gaskiya, aka ainihin ba wa mai ƙarya abin da bai cancanta ba, to lallai ya sani ya yi babban saɓo wanda Allah subhanahu wa ta'ala ka iya yin fishi da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ja hankalinmu dangane da abin da ya shafi shahada. Yake cewa wala taktumu ash-shahada, kar ku yadda ku ɓoye shaidar da kuka sani, kar ku ɓoye gaskiya da kuka sani wadda ka iya ɓoyewan ka iya jawowa a cuci wani, to kar ku yadda ku yi haka. In ko kuka yi haka, wa man yaktumha fa innahu athimun qalbu, dukkan wanda ya yi irin wannan to ya tabbata ya fada cikin zunubi mai girma. Allah ka kiyashe mu daga fadawa cikin irin wannan zunubi. Kenan lokacin da aka nemi ka yi shaida, matukar kana da masaniya akan abu, to kar ka yi ƙasa a gwiwa wurin ba da shaidar da za ta iya kubutar da wanda yake barrantacce akan wani laifi da ƙila ana zargin shi da shi, ko kuma za ka ba da shaidarka takan iya a ɗauki gaskiya a bawa mai gaskiya, wanda ba yi da gaskiya kuma a bashi rashin gaskiya. Amma lokacin da ka ɓoye shaidar da ta kai ga sanadiyar hakan a ɗauki gaskiya a bawa mai ƙarya, a ɗauki ƙarya a bawa mai gaskiya, to a nan wurin ka shiga cikin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man yaktumha fa innahu athimun qalbuhu. Allah ka kiyashe mu da fadawa cikin irin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja hankali akan wannan, kamar yadda Imam Tabarani ya rawaito a cikin hadisi. Sannan kuma ainihin yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man katama shahadatan idh du'iya ilaiha kana kaman shahida bizur, duk wanda ya ɓoye wata shaida da aka nemi ya zo ya ba da shaida sai ya ƙi ya ɓoye wannan shaidan, to ya zanto kamar wanda ya yi shaidan zirne. Ma'ana ƙin yin shaidan nan tashi da ya ba da damar an ba wa mai ƙarya gaskiya, an hana mai gaskiya shi, to kamar ya yi shaida ne ma wancan wanda bai da gaskiya. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar ya yi shaidan zirne. Allah subhanahu wa ta'ala ka kiyashe mu da fadawa irin wannan. Sannan kuma wannan yana zantowa taimakawa ne akan abin da yake maras kyau. In ko ka taimaka akan abin da yake maras kyau, to lallai fa kai ma kana da kamisho akan wannan abu da ya faru. Ita kanta ɓoye shaidan zunubi ne, sannan kuma taimakawa da kai aka cutatar da wani ta sanadiyyan ɓoye wannan shaidan, kaga shi ma wani zunubi ne mai zaman kanshi wanda Allah na iya kama mutum akan wannan. Saboda haka muna jan hankalin junanmu dangane da abin da ya shafi shaida. Ita shaida kubutar da maras laifi take yi, sannan kuma mai laifi tana ba shi laifinsa. To lokacin da aka buƙaci haka a wurinka, to kar ka yi ƙasa a gwiwa ka je ka ba da wannan shaidan, don in ka ƙi to ka faɗa cikin wani zunubi wanda ka iya jawo maka fishin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka kiyashe mu da faɗawa irin wannan ainihin zunubi. Za mu tsaya a nan gurin insha Allah, sai a shirinmu na gaba za mu sake ɗaukan wani abu da za mu tattauna a kai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.